الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مدنا أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني عليكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط يوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يتوى إلى مدينة من أيكاو متانم برنم مدينة أكاهم دان أونس نكبيلة شعيبة شيني النبو شعيب ألو كتنان قال سيا النبو شعيب يتي يا قوم إبود الله يا قوم تانينا كباو تاوى الله وحده شكالي ما لا كومبا كدا من الله اندقوان الله غير هو با الله با يتي باين توهيدي ولا تنقص المكيالة كالكو لجي زكا أقولن أو والميذان كالكو لجي سكيني inni ya arako mai kairin yace ni ina nushe ku da alheri wanda zai wadatar da ku an ta da fifi daga tawayewa inni ya akaku ni ina tsoro alaikum gare ku illam tumilu umbu ku imani ba azaba yawmi muhiyyat azaba rana mai kewaya da ku ta hallakar da ku ya wasafa wannan saboda mujazi ne dan koshi daga gaba abin da yake waruwa ba tare da waki ba waya qawmi afriki ya la wani mizan da kasidi wala tarqasun nas ashiyahum wala ta'asaw fi darari mufsidiyan yace wa ya qaumi ya ku mutane na auful kaila auful mukiyala ku cika ma'auni wal mizana ku cika sikeli bilqiti da adalci wala tabkasu nasa kalkurke wa mutane ashiya ahum kayan su a gurin awo ko sayarwa wala ta'asaw fil arad kalkutuba cikin kasa mufsidi ne kuna masu banna bilqatal da kisa wa gairi da wani shi baqiyatullahi yaqul lakum in kuntum mu'minin Allah yace baqiyatullahi sauran dukiya ta Allah bayan kun cikawa mutane zakka kun tsaye da sikeli kairun da kumshe ya alheri kar ku dauka yan kowa Allah yace in kuntum mu'minin in kun zaman tun masu imani yana cewa ma ana alaikum bi hafizin ni gare ku ba mai kiwo bane ba in sakauta muku da ayyuka inna ma mu'istan naziran an aiko ni mai galgadi قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قالوا كتنا قالوا له سيسك جاء مسي استهزاء عندي إذ جلزك يا شعيب كي شعيب أصلواتك ويسلوا لناك نتامرك سيكي كلا فاما أن نترك ما يعبد آباؤنا مبر أبن دعوة يمكي وبوتانك ماكا a wannan fa'ala kalma aikata mana sha'u abinda muke so fi amwalina a dukiyarmu suka ce innaka la antal halim kai ashe mutun ne majumurci ar-rashidi shiryeye qalu zalika sun hadu wannan dan ba a istihza dan izgili ba dan haka qala ya qawmi araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu in uridu illa laslaha masdatu wama tawbiqi ya illa billah alai tawakkaltu wa ilayhi uniyabu a lokacin nan kale yace ya qaumi ku mutane na araitum ku bani labari in kuntu ala bayyina in ina basa hujja min rabbi daga Allah wa razaqani minhu ya bani daga shi rizqan arziki hasanan mai kyau halal afa afshu bil haram yanzu na garwaya da haram min da bakasi daga tawaya wa tadfibi da ragewa wama uridu yace bana nihi anukalifa kum in saba muku inje ila ma anhaakum anhu ga abinda nake hanawa ku aikata ni in hau inyi in uridu abinda nake nihi illa lislaha sai inganci da ni da ku mastadatu yadda zan iya wa ma tawqiya ban nuna dacewa a basa aikata wal abinda nace ai illa billahi sai da Allah alaihi tawakkaltu ga Allah na dogaro wa ilahi unibu ga Allah nake koma waya qawmi la yajmannakum shiqaqi ya amsiba kun mislu ma asaba qawma nuhi na qawma hudi na qawma salih wama qawmu ludin minkum bi ba'iyyah yace wa ya qawmu ku mutane na la yajmannakum kal ya tsururuta muku shiqaqi ya sabani na da ku kuna tauhidi kuna shirka an yasiba kun ya sama muku mislu ma asaba kamar abin da ya samu qawma nuhin mutanen nuhu sun halaka da ruwan dufana aw qawma hudun ku mutanen hudu da malaika ay musu tsawa aw qawma salih ko mutanen annabi salih wama qawmu ludin mutanen ludu basu zaman to bi minku daga gaddan da ku bi ba'idin da nisa fa tabiru ku lura bayin da su was daga firura fa kun summa tu ilai inna rabbi rahimun wadud yana cewa was daga firura fa kun nemi gafarar Allah summa tu ilaihi kutuba ga Allah inna rabbi ubangiji na rahimun mai jin kai ne ga mu'mini ga wadudan mai soyayya ga masoya قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا رئيفا ولولا رحلك لا راجمناك وما أنت علينا بعزيز قالوا كتنان قالوا سكهودي إذا نسنر وابي كلت المبالاتي دكرم تنكلا سكتي يا شعيب كي شعيب
ma nafaqahu ban mu ganewa kasiran mai yawa mimma taqulu daga abin da kai hodi wa inna lanaraka fina ra'ifa saka ce mu muna ganin ka ma a cikin mu raramna zalilan kaskantacce saka ce walau lara haduka ba dan danginka ba a ragarin nan larajamna ka damin jehe kabil hijara da rusi wa ma anta alaina bi azizan kai gare mu ba kowa bane qala ya qaumi arahadi ya a'azzu alaykum minallahi wattaqattumuhu wara'akum zihriya inna rabbi bima ta'maluna muhiyyad a lokacin da suka gaya maza wannan qala yace ya qaumi ku mutane na arahadiya yanzu mutane na a'azzu alaykum minallahi sune mafi girma gare ku daga Allah kuka bar kashe ni saboda dange na wala tahfuzuni lillahi ba kwa bari na dan Allah Allah yace attakazuna hunu zuwa attakattumuhu ku rike al'amarin Allah zihira'akum bayan ku zihiriyan abin jewa bakku aiki da maganar Allah yace inna rabbi ubangiji na bi mata amanan da abin da kuke aikata mu hidin mai kewa ne ilman sani fa yajazikum za a saka ta muku bi hidin shi wa ya qawmi imalu ala makanatikum inni amil so ba ta adamu da manyati azabun yukhzihi wa man huwa khaqan qam wa man huwa kazib wartaqibu inni ma'akum raqib suna cewa ya qawmi ku mutane na ala a'imalu ku aiki ala makanatikum sahalunku in shirka za ku yi ku yi shirka la akwai sakamakonta yace inni amil ni ma aiki zan yi tauhidi bisa halina safa ta'lamuna asanni ku asani man yatihi azabun wa azaba za ta zo mushi yuku zihi ta kaskance shi wa man huwa kazib wa ke da ƙarya war ta gabo ku sauraran karshen al'amari inni ma ako ni ma da ku tare da ku rike bu mai saurarawa ne walamma ja amruna da jaina shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin Allah yace walamma ja amru da lokacin da azabul matazo na jaina shu'aiban muka tsirar da annabi shu'aibu wallazina amanu ma'ahu da wanda suka bada gaskiya tare da shi bi rahmatin minna da jin kai daga mu wa akazatil ladzina zalamu sayhatu tsawon mala'ika ta kama wanda suka zalunci kai da batal wani ba Allah ba ba asbahu suka waye gari fi diyarihim cikin gidajen su jasimin sun durkusa ba sakuwa mayyiti na matattu na'am ka'allam yaganu fiha ala budan limarina kama ba'idas samawat Allah yace ka'allam yaganu kamar ma basu zamana ba fiha cikin gidajen nasu sun halaka Allah yace ala na'am budan halaka ta tabbata limada yana ga mutanen birnin ma da yana kama ba'udas samu da yadda samu dawa suka halaka wa laqad arsalna musa bi ayatina wa sultanin mubin Allah yace wa laqad arsalna musa haqiqan Allah yace mun aiko annabi musa bi ayatina da ayyuma wa sultanin da hujja mubinin mabayaniya ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashiyyad yana cewa ila fir'auna zuwa fir'auna wa mala'ihi da jama'ar shi fattaba'u amra fir'aun yace kibdawa sai suka ba al'amarin fir'auna suka bar al'amarin Musa wa ma amru fir'auna bi rashidin al'amarin fir'auna ko ba shiriyye ba na'am yaqadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar wa bisa al-wurdil mawrud Allah yace kadimu qaumahu shike shiga gaban mutanen shi yawmal qiyamati rattashin qiyama fa yattabi'unahu sumi shiga mattaba'uhu fi dunya yadda suka bi shi a duniya fa awradahumun nar ya shigar da su ta bisa al-wurdil mawrud tayi muni gangarawa mai gangarawa wa utbi'u bi hadhihi la'natan wa yawmal qiyama bisa ribdul marfuud Allah yace utbi'u an bi kibdawa fi hadhihi a wannan duniya la'natan da la'anta wa yawmal qiyama ranna tashi kiyama za a lance su akan jama'a bisa rifidu tir da jama'a taimakon juna almarfudu masu taimakawa bisa saban Allah zalika minan ba'il qurina qussuhu alayka min aqa'imin hasiyyad Allah yace wa annabi zalika wannan labaru na al'amarin annabawa Allah yace ni qussuhu alayka muna karanta shi gare ka minan ba'il qura daga labarin alqaryu alayka a gare ka minha daga kalkaryin yace qa'imun akwai wanda matabbaciya ga garin bayan garin wa hasiyyat da wanda an girbe ta baggarin bagginin sai tudin kasa bakin garin wa ma zalamna hum walakin zalamu anfusahum fama aganat anhum aliatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik wa ma zaduhum ghayra tadbiyyin Allah yace wa ma zalamna hum bi mazalamta sababi ihlakihim da halaka su bi gairin zambin ballehi walakin amma zalamu anfusahum su suka zalunci kansu bi shirkin tsahi fama aganat anhum bisu musu anwani ba alihatuhum kuma kansu allati yad'una min dunillahi wanda suke musu bauta ba Allah ba min shay'in daga komai lamma ja amru rabbik lokacin da al'amarin Allah ya zo ita ce azaba wa ma zaduhum kuma ka ba zaddada wa masu gumki komai ba da bautar da kuma akewa kuma kan gairar ta tabibi in ba ta bewa ba wa kazalika akhadhu rabbika iza akhadha al-quri wa hiya zalima
inna akhazahu aliman shadid. Allah yace wa kadhalika haka na misal zalika al-akad yadda kaga wannan kamun akadu rabbika kamun ubangijinka idza akadul qura in Allah ya kama mutanen alƙarya wa hiya zalima tana mai zaluncin kai da zunubi bala yuguni anu min akadhi shay'un ba abin da ke musu amfani daga azabul Allah inna akadahu kamun Allah alimun mai radadi ne shadidun mai tsanani rawahu shaykani an abi musa al-ashari kala yace kala rasulullah sallallahu alaihi wasallama annabi yace inna Allah laymu lil zalimi Allah yana saurarawa azzalimi hatta idza akadahu in ya kama shi lam yafilatu bai kurcewa sai magar rasulullah sai kannan annabi ya karanta ka zalika akadhu rabbika idza akadhal qura wa hiya zalima inna akadahu alimun shadid inna fi zalika la ayatan liman khafa azabullah Allah yace inna fi zalika cikin wannan la aya akwai dalili menene girin kudura liman kana azabul akhirah ga wanda ya ji tsoron azabul lahira Allah yace zalika wannan rana ta alkiyama yawmun majmu'ul lahun nas rana ce abin tara wani mutane wa zalika wannan rana ta kiyama yawmun mashhur rana ce abin zai kewa wanda ba inda mutun zai bace sai ya je wa ma nuwakkiruhu bamu jinkirta ranar tashin kiyama ba illa li ajalin sai da lokaci ne ma'lumin abin sani da za ta zo ba za a jinkirta ba yawma yati ranar da take zawwa Allah ya ce yawma zalika yawmun nukallimu yawma la Allah ya ce yawma tati yawmun ranar yawma yati ranar da alkiyama ta take zawwa la nukallimu ba nafsun la tukallimu nafsun re batta zance illa bi izni sai da izinin Allah faminhum daga cikin mutanen akwai to ina zuwa dai Allah ya ce faminhum daga cikin su akwai shiqiin dan wuta wasaidin akwai mai rabo shine dan aljanna na'am fa man allazina shaqqu bin nar lahum fiha zafirun wa shahiq Allah ya ce fa amal ladina shaqqu amma wanda sun tsiyata cikin sanin Allah sune kahure bin nar a cikin wuta lahum nagare zafiya a cikin ta zafirun tsananin karaji kamar muryar jaki ko shahiqin da wurji kalidina kalidina biha Ma'adamatu samawati wal ardi illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yuriyad Allah yace kalilina yan wuta abin kaddarawa ne fi ha cikin wuta ma'adamatu samawati wal ardi mutaka samai da kasai suna nan Allah yace illa ma sha'a rabbuk sai abinda Allah ya so na kari abu sa mutaka zaman duniya da lahira inna rabbaka fa'alun ubangijinka mai aikata lima yuriyad daga abin da yake ne wa man ladina sa'idu fa fil jannati qalina fiha ma damat samawati wal ardi illa ma sha'a rabbuk ada an gayar majzuwal Allah yace allazina sa'idu wanda sun rabauta yan aljanna mu'minai fa fil jannati cikin aljanna qalina fiha masu dawama ne a ciki ma damat samawati wal ardi mutaka sambai da kasai suna nan illa ma sha'a rabbuk sai abinda ubangijinka ya so na kari gurgudan haka ada an kyauta ce ita aljanna gayar majzuwun ba abin yankewa ba fala taqubi maryatin mimma ya'budu ha'ula'i ma ya'budun illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna la mufuhum nasibuhum ghayra manqus Allah ya ce wa annabi fala taqu kalka zaman tofi maryatin cikin wata shakka mimma ya'budu ha'ula'i daga abin da mutanen kuma ka suke bauta na wani ba Allah ba yace ma ya'buduna ba sabautar komi illa kama ya'budu aba'uhum sai dai kamar yadda suka uwayensu suna aikatawa min qablu gabanin wannan wa inna lamuwafuhum mu ne masu cika musu raban su nazlihi nasibuhum raban su gair makusum ba abin tawayewa wa laqad atayna musal kitaba baqatu lifati wa laula kalimatun sabaqat min rabbika la quriya bainahum wa innahum la fi shakkin minhum muriyab Allah ya ce wa laqad atayna musa alkitaba a haqiqa mun bai annabi Musa ilittahi ita ce at-taura Allah ya ce fakatu lifafihi aka saba a cikin ta da gaskatawa da karyatawa yadda mutanen Makka suka wa Qur'ani Allah ya ce laula kalimatun sabaqat min rabbika ba dan kalma da ta yi rigage daga ubangijinka ba da jinkirin hisabi da jaza'i ga halitta idan ranar tashin kiyama ta zo Allah ya ce da kuriya bainahum da al'amarin ya kare a duniya cikin abin da suka saba tsakanin su Allah ya ce wa innahum su wannan masu karyautawa lafi shakkin minu suna cikin kokonto daga alqur'ani muribu mai afkar da su cikin shakka wa yan kullam da ma la yufi annahum rabbuka amadahum innahu bima ya'maluna khabir Allah ya ce wa in kullam kowanne daga cikin halittoci Allah ya ce lamma yayin da alkiyama ta zo la yufi annahum Allah zai cika musu rabbuka ubangijinka a amalahum sakamakon su na aiki mai kyau ko marar aiki Allah ya ce innahu shi bima ya'malu ga abin da suke aikata kabiru masakin fastaqim kama umirta wa man ta'ama aka wala ta dagawu
innahu bima ta'amaluna basir. Allah yace fastaqim, kai tsaya kai aiki da abin da aka hore ka, kai kira abu Allah kamar umirta yadda aka hore ka annabi. Allah yace wala yastaqim man taba, shi ma ya tsaya wanda ya bada gaskiya ma aka tare da kai, wala ta daga kalku shigi ku yitare iyaka. Innahu shi bima ta'amaluna, da abin da kuke aikata basir mai gani ne. Fa jazaikum, za a saka ta mu. Wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakum annar amma lakum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Haka ne Allah yace wala tarkanu karkata illal ladina zalamu, ga wanda suka zalunci kai da soyayya ko ha'inci, an kun karkata fatamassakum annar, sai wutar ta shaye ku. Amma lakum min dunillahi, ba ku da wani ba Allah ba, min awliya, daga wasu masoya, summa la tunsarun, kun ba za a taimaka muku ba. Wa aqimi sallata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibun as-sayyi'at zalika zikri lis-sakirin. Allah yace wa aqimi sallata, ka tsaya da sallah tarafayn nahari, gehen wuni, sahiya da murece, kai asuba da azhar da al-asr, wa zulfan, da wani yanki min al-layli, daga dare kai sallal magruba da isha'i. Allah yace innal hasanati, kun ga sallolin nan guda biyar, yuzhibun as-sayyi'ati, wanke zunubai suke ga mai cika sallah. Allah yace zalika, wannan zikira tunatarwa ce da zakiri na masu galgaduwa. Wasbir fa inna Allah la yuridu ajra al-musinin. Allah yace wa annabi, wasbir, ka dau hakuri isar da risala. Fa inna Allah, ka tabbata Allah la yuridu bayto zartas ajra al-musinin, ladan masu kyautatawa. Falaula kana min al-quruni min qablikum quluba qiyatan yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman najayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fi. Allah yace falaula, me yasa kana ya zamanto min alqurun daga cikin al'ummomi min qablikum, gabanin ku uru baqiya, a samu masu sauran sani da farala, yanhauna anil fasadi, su hana banna fillare cikin ƙasa, illa qalilan, sai yan kada mai manajena daga wanda muka tsirar minhum, daga cikin su. Allah yace wattaba alladhina zalamu, wanda suka zalunci kai sun bi banna. Allah yace ma utrifu, abinda ka ni'imtar da su fihi a cikin duniya, wa kanu sun zama tun mujrimin, masu tsaurin kai. Wa ma kana rabbuka li yuhdi kalqure bi zulmin wa ahliha muslihun. Yace wa ma kana rabbuka, ubangijinka bai kasance ba li yuhdi kalqura, da la yahlaka alqarya bi zulmin, da zalimci ba tare da sun yi laihi ba, wa ahliha, yan garin muslihun, suna masu inganci, masu imani. Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna muqtadifina illa man rahima rabbuk wa lizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan-nasi ajma'in. Allah yace walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya so laja'ala an-nasa, sai ya sanya mutane ummatan wahida, addini guda bisa addini daya bisa al'umma guda. Wala yazaluna, mutane ba sa gushiya, muktalifina, masu sabani, wannan yana ganin addini shahi na wancan, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya mishi jin kai ne heshi da alheri, wannan bai ya sabani ya rena wani. Wali zalika kalakahum, saboda haka Allah ya halicce su su saba masu gaskiya aljanna kahurai wuta. Wata mat kalimatu rabbika, kalmar ubangijinka ta cika, la amla anna jahannama min aljannati, zan cika wuta daga aljannu, wannasi da mutane ajma'in baki daya. Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak waja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mu'izatan wa dhikrin lil-mu'minin. Allah yace kullun naqussu alayka, duka muna karanta maka labari, min anba'ir rusuli, daga labarin manzanni, ma nusabbitu bihi fu'adak, abinda zamu tabbatar da zuciyarka ka nutsu. Waja'aka, ya zo ma fi hadhihi, cikin wannan labarin annabawa da ayun al-qur'ani al-haqqu, ga gaskiya nan, wa mu'izatan, da galgadi wa zikira, da tanatarwa da mu'minin, ga masu imani. Wa qul lil ladina la yu'minuna amalu ala makanatikum inna amilun. Yace wa qul ka hada lil ladina la yu'minuna amalu, ga wanda ba sa imani, ce musu ku yi aiki, ala makanatikum, ba sa halin ku na kahurci. Yace inna amilun, mu ma mun aiki ne, ba sa halin mu tauhidi. Wantaziru inna muntazirun. Yace wantaziru, ku yi jiran karshen al'amuran ku azaba, inna muntazirun, mu ma masu tsokaci ne. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Allah yace walillahi ghaibus samawati wal ardi, naga Allah abin da yake cikin samai da ƙasa, wa ilayhi yurja'u al-amru, ga Allah al'amari ke komawa, kulluhu, dukkan ya fayanta kimu mimman asa. Allah ya yi kuba ga wanda ya saba, fa aburhu, bauta wa Allah wahdahu, shi kadai, wa tawakkal alayhi, ka dogara ga Allah. Wa ma rabbuka bighafilin, ubangijinka bai ya bari, amma ta'malun, ga abin da kuke aikatawa. Suratu Yusuf alayhi salamu makiyatun wa hayamiatun wa ihdi asharata aya. Bismillahir rahmanir rahim.
alif lam ri tilka ayatul kitabil mubin. Yawa bismillahir rahmanir rahim alif lam ri Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah yace tilka هذه الآيات وأن آيات الكتاب آيين من القرآن المبين مبينا والغسكيا من الباطل لقابن ديسابا وغسكيا الله يتي إنا أنزلناه أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون الله يتي إنا أنزلناه موني مكسب كدشي قرآنا القرآن عربيا دهارش اللاربتي الله يتي لعلكم حقيقة كم تانمك تعقلون لكم هنكرت معنى القرآن نحن نقص عليك أحسان الأساسي بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين الله يتي وأنب نحن موني نقص عليك مكي كرنتامك أحسان الأساسي مفيكا واللابارو bima auhayna ilayka da abinda muka aiko maka hadal qur'an wannan qur'ani wa in kunta goda ka zamanto min qabli gabanin sabkashi na min algafilin kana daga cikin fakaku iz qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin yana ce iz qala yusuf li abihi lokacin da yusuf ya hodi wa baban shi yaquba yace ya abati babana yace inni ra'aytu ni na gani ahada ashara kawkaban tumraro 11 wa shamsa wal qamara da rana da wata ra'aitu hum li na gansu gare ni sajidin da suna masu sujada qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala aki wa takafa yakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin a lokacin nan qala sai yace ya bunayya dana la taqsus ru'yaka kalka karanta mahulkin naka ala aki wa taka ga yan uwanka dan san san menene fasaral fai kidu laka kaida sai su maka makaru makaru ya hataluna su wayo fi halakika ga halaka ka hasadan hasada li ilmihim dan sani bi tawilihi ha hasar muhulkin min annahum lakawakib sune tumrarin wa shamsu ummuka rana walka walqamaru abuka wata kuma babanka yace ash-shaytanu inna shaytana hi shaytani lil insani ga jinsin mutun aduwu muke ne mubinin mabainin ke wa kazalika yastabika rabbuka wa yu'allimuka min tawilil hadis wa yatimmu ni'matahu 'alayka wa 'ala ali yaqub kama atammaha 'ala abawayka min qabl ibrahim wa ishaq inna rabbaka 'alimun hakim Allah yace wa kazalika haka nan kamar ayata yadda ka gani kai yusufa yaji tabika rabbuka Allah ke zabanka wa yu'allimuka ya sanar da kai min tawilul ahadisi daga fasaral mahulki wa yatimmu ni'matahu 'alayka Allah zai cika ni'ima gare kai baka annabci wa 'ala ali yaqub da iyalin annabi yaquba kama atammaha yadda ya cika annabci ala abawayka ga uwalka ga uwayenka magabata min kabla gabanin wannan sune Ibrahim da Ishaqa yace inna rabbaka alimu ubangijin ka masani ne da halitta hakimu mai ingancin hukunci fi sun yi gani laqad kana fi yusufa wa ikwatihi ayatun lisailin Allah yace laqad haqiqan kana ya kasance fi yusufa cikin labarin annabi yusufa a ikwatihi da yan uwan shi guda 11 yace ayatun akwai ayoyi lisailin ga masu tambayar labarin su نعم إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن أسوة إن أبانا لفي ضلال مبين الله يتي إذ قالوا لو كتن سكي تي وعلى يوسف والله يوسف أحب shine mafi su akuhu da dan uwan shi ahabbu sune mafi soyuwa ila abina zuwa baban mu minna daga mu wani hanu usubatin ga mu jama'a suka ce ninna abana lalle baban mu lafira lalen iya cikin wani kuskure mubinin mabayani bi isa rahima da zaban da yawa bin ya munu da yusuf dan uwan shi alaina akan mu faqatlu yusufa awdarahu araran yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin Allah yace faqatlu yusufa a lokacin nan sai ƴan uwan yusufa suka shawara suka ce a kashe yusuf din awdarahu aradan ko a jefa shi wata kasa mai nisa yakhlu lakum wajhu abikum huskal babanku ta gabato ku wa takunu ku zamanto min ba'dihi bayan yusuf ya halaka qauman wasu mutane salihin man garta bi anta tubu ku tuba qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fil kayfi ghayabati jubbi yartaqidu ba'ru sayyarati in kuntum fa'ilin yace qala qa'ilun mai hada yayi hada minhum daga cikin su shine yahuda yace la taqtulu yusufa kalku kashe yusuf wa alquhu kuje ba shi ghayabati jubbi a cikin rijiya wanda take mai duhu yartaqidu ba'ru sayyara shashan masu tafiya an sun zo shan ruwa sa tsamo shi yan kuntum fa'ilina in kun zamanto masu aikata abinda kuka nuha na raba shi da baban mu fakkata foko da tubi zalika da wannan qalu ya abana malaka la ta'amanna ala yusufa wa inna lahu la nasihun a lokacin nan qalu suka ce ya abana baban mu malaka me yasa maka la ta'amanna baka amince mana ala yusufa ga yusufa mutahi da shi gurin kiwo
wa inna lahumu garin shi lana suna masu nasiha ne qa'imuna masu tsaya bi misalihi da ingancin shi arsilu ma'ana gadan yarta'i wa ilab wa inna lahu lahafizun yace arsilu ma'ana gadan ai kashi tare da mu gobe zuwa sahara narta'i wa nalab mi wasa mi kiwo wa inna lahu lahafizun mu garin shi masu kiyayewa ne qala inni la yuzinuni ya anta zahabu bihi wa khafu an ya'khudha azzibu wa antum anhu ghafilun a lokacin nan qala yace inni la yuzinuni ya ni bakanta min ciki yake an ta zahabu kalku tahibihi da shi lifiraqihi mu rabu wa akafu tsoronuka an yakula huzibu kad dangin masu cin mutane su cinye shi kamar kura wa antum an huku daga shiga filuna marawkana ne qalu la inaka la huzibu wa nahnu usbatuninna idhal la khasirun a lokacin nan qalu suka cewa uballa inaka la huzibu in har kura tace wa yusufu ita wa nahnu usba ga mu jama'a wa inna idhal la khasirun mu kenan mun tabe mun zama gajeyu فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوا في غيابه الجب واوحينا اليه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا يشعرون الله يجي فلما ذهبوا به لوكاشن da suka tahi da Yusuf wa ajma'u suka yi niyya an yaj'alu husafi gayabatal jib a cikin duhun rijiya limul almahzuh fa fa'alu zalika sun aikata wannan bi anna za'u qamisu suka tube rigar ba adarar bihi bayan sun bige shi wa ihanata sun mulakanta shi wa iradatu qatalihi sun so su kashe shi wa adaluhu suka zira shi fala ma wasala ila nasful bi'r lokacin da yazo rabin rijiyal alquhu sai suka sakes li yamuta dan ya mutu fasa kada sai ya fada filma a cikin ruwa suma awa ila sakara sai koma bisa wani dutse fanaduhu a lokacin nan suka yi kira fa a jawo mun sai ka amsa musu yazin rahmatuhum yana tamata za su yi jin kai fa aradu sai suka fa aradu rakarahu bi sakaratin sai suka dauko dutse su dandake shi fa man awam yahuda yahuda ya hana su wa auhayna ilayhi muka mushi wahayi la tunabbi annahum zakar ba su labari bi amrihim da aikin su haza wannan wahum la shuuruna su bi sane bi ka da kai halin anbiya halin annabawa waja'u abahum isha'an yabqun to yace lokacin da suka tahi da shi Allahu akbar yace ya gabata cewa tsakanin tahiyar su da shi da haɗo shi da baban shi an ce shekara 40 ne an ce shekara 80 yace idan Yaqubu bata bushe ba an yi ruwaya lokacin da suka huta da shi ila sahara a zuwa dawa yuzunahu suka kama cutar shi suna bugon shi har sun kusa ma su kashe shi yana kuka iya neman ceto sai Yahuda mai hankalin ya ce musu amma a ya kuma nabi alƙawari ala Allah ta tsarkabatu abu sa ba za ku kashe shi ba fa tawbihi suka zo da shi ilal bi'ir zuwa rijiyal fadaluhu fiha suka zira shi fata allaka sai ya rataya bi shafira hada bakin rijiyal wanda za'u qamisu suka tube rigal liyal dakuhu bidam bidan sa jini waya hatalu bihi su yayo da shi ala abihim ga babansu a lokacin nan Yusuf ya ce ku ɗan uwana raddu alayya qamisi atawara bihi ya ce ku mai domin rigata in yi sutura da ita faqalu lahu suka ce mishi udul ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara yalbusuka wa yu'annisunaka suka ce kirawo rana da wata ka kirawo tumrari 11 su sa maka riga kuma su rika zance da kai su ebe makewa a cikin labarin annabi Ibrahim Allah ya yarda da shi lokacin da aka jeho Ibrahim a wuta jurrida an siya bihi an tube mishi riguna fa atahu jibril alaihi salam bi qamisin min hariril janna yo jibril ya zo mishi da riga ta alharirin aljanna ya sa mishi ita Ibrahim da ya huto daga wuta sai ya bada rigal ga Ishaqa shi kuma Ishaqa ya bada rigal ga Yaquba shi kuma Yusuf Yaquba sai ya sa rigal fi kasa ba cikin wani tiyomin fira na azurwa waja'alha fi unqi Yusuf ya sa ta a wuyan Yusuf
fa albasahul malaku iyahu malaika sai huddo rigaliyar tawa Yusuf a rijiya hina urke filjibi lokacin da aka jefa shirayin fa ara alahu tamshi haske ita rijiyar wasayati annahu qamisul ladzi arsalahu ma albiri ma albashirin bi amr jibril wannan rigar ita ce wanda za a aika daga wurin annabi Yusuf zuwa annabi Yaquba tare da horon malaika jibril an bada labari ita rigar ba a jefa ta ga wanda ke da wata masiba sai ya samu rangwame yawa to ya wadata su waja'u abahum isha'an yabkun yana cewa waja'u abahum suka zo wa baban su isha'an a lokacin isha'i yabkuna suna kuka yusufu yusufu hura ta cinye shi qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakana yusufa inda mata'ina fa akalahu zayf wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin qalu suka ce ya abana baban mu inna zahabna mu'min tahi nastabiqu muna tsereran halbi wata rakana yusufa mun bar yusufa inda mata'ina gurin kayan mu fa akalahu zayf kura ta cinye shi wa ma anta bimu'minin lana kai ba mi gaskata mun bane walau kunna sadiqin ko da muna da gaskiya waja'u ala qamisihi bidamin kazib qala barsa walat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasibun Allah yace waja'u sai suka zo ala qamisihi bisa rigar ta annabi Yusuf bidamin kadibin da jini danye qala yaquba annabi yaquba yace lokacin da ya ga riga ba ta cire ba ga ta da jini yace bar a ba kura bace inda kura ce da riga ta cire saboda da kuma an fusu kuma amra ranku dai ta kawata muku wani al'amari mai kyau fa fa'artumu hukunku aikata yace fa sabarin hakuri dai jamilin mai kyau wallahu almusta'anu Allah ne abin neman taimako alama tasbuna ga abin da kuke wasafa wani al'amarin yusufa waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adli dalwa qala ya bushriya hadha gulam wa asarruhu bi ra'a wallahu alimun bima ya'malun Allah yace waja'at sayaratun masu tafiya sun taho daga Madayana za su birnin Misra sai suka safka kusa da rijiyar da Yusuf yake ciki fa arsalu waridahum suka aika dan asako wanda zai zo musu da ruwa su sha fa adala dalahu ya zura guga a cikin rijiya sai annabi Yusuf ya kama ya huddo shi lokacin da ya ganshi qala sai yace ya bushraya arbashan kin kaina haza gulam wannan wani irin yaro ne mai kyau wa asarruhu yan uwan yusufa sun zo kiwo sai suka boye yusufa bira'a kaya bi an qalu haza abduna abaka suka ce wannan ai bawan mu ne ya gudu wasa kata yusufa kaufan annabi yusufa yayi shuru dan tsoro an ya katalo hokal yace a asa kashe shi wallahu aliman allah masani bima ya amru da abin da suke aikatawa wa sharahu bi samarin bakhasin darahima ma'duda wa kanu bihi min az-zahidin allah yace wa sharahu sun sai da yusufa bi samarin bakhasin da kudi tawayyu darahima yan kudi ma'duda amin kilgawa an ce 20 ne da biyu allah yace wa kanu sun zaman tofi cikin kudin min az-zahidin daga cikin masu kyama wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrami masawihi asi an yanfa'ana aw natakhizahu walada wa kadhalika makkanna li yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wili al hadis wallahu ghalibun ala amri walakin aktharu an-nasi la ya'lamun Allah yace wa qala alladhi ishtarahu min misra wanda ya sayi daga misra sai ya hadi shine kidfirul aziz li imra'atihi kama tashi zaliha yace akrami masawa ke girmama gurin zaman wannan bawan inda na agumu asa ya kusata an yanfa ana ya anwane mu aunar take zaho ko mu rike shi wala dan da wa kana hasuran ya zaman to mijin nata bashi da zuwa bayya ya anwani da mata bashi da da Allah ya ce wa kazalika haka nan kama na jaina hu idan muka tsirar da shi min alqatil daga kisa wal jibbi da rijiya wa dabna alaihi qabdal aziz muka juyo musu zuciyar galadimar sarkin Misra makkana li yusufa fil arab muka bada matsayin daraja ga yusufa cikin kasar Misra hatta balaga ma balaga walinu allimahu dan mu sanar da shi min tawilil ahadiyas daga fasarar mawarkai yadda Allah ya nuna mashi wallahu galibun Allah mai rinjaye ne ala amrihi ga al'amarin shi la ya ajizuhu shay'un wana ubay gagarar Allah walakin aka sarar nasai amma mafi yawan mutane la ya alamu na zalika ba sa sanin mun ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين الله يace wala babalaga ashuddahu lokacin da annabi Yusuf ya kai mutakal karhi shekala 30 zuwa da uku ataynahu hukuman sai muka bashi hukunci wa ilma da sanin fiqh cikin addini kan aiko shi da annabci Allah yace wa kazalika hakanan yadda muka sakauta mishi najizul muhsin muke sakauta masu kyauta da anfusiyum ga kansu wara wadatu allati huwa fi baitiha an-nafsi wa ghalaqatil abwab
وقالت هي تلك قال معاذ الله إنه لفي آسان مسوي إنه لا يفلح الظالمون الله يتي وراءه ده توتاني مو يوسف إتتشي زليها التي هو وان شي في بيتها اجدان تاني شيني ايت شيني يوسف دين النفس يغا كانش دلبن منهم اميكي اها تاني مي يوسف يجي غري تاو غلقت اللبواب تريه قوها للبيت تتاكي وقالة تتشي هي تالك زونا قالا سي يوسف يجي معاذ الله الله يمن سري من ذلك دغا وانا انه وانا دي سيوني مي جدان كي ربيا شغبانا اها سنا مسوايا يا كيوتا تمزمني ناتكين يالي فلا اكون هو في اهلي بنا مشاهنتي ان هو الامر ان شان الله فله الظالمون ما سزنا بس رغوت ولا قد همت به وهم بها لولا الرئي برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين الله يتوى لقد همت به حقيقا اتذليها تانوها تواننغ النبي يوسف وهم بها النبي يوسف كوياني هو أن أبو باوان نمبا الله يتوى لولا أرى أبرهان ربه بعدين يغب حجوجين الله لن أبدا يتوى موسيل له يأكو ألوكتن دتكاموشي سيغ أبن ناشي يوسف أسعي فرا رب صدر هو يبجيء الجن ناشي فكا رجت شهوته من أنامله ألوكتن شعوة شتاه ترغ ياتوسي ولولا لجامعها الله يتوى كذلك هكذا لنسرف عنه السوء دم إجواء يوسف دكا ونها إنتي والفحشاء آداء الفحشاء إنه الأمر عند شأن من إبادنا يوسف ينارك كم بايام ألم كل سينة سرككو واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم ألوكتن واستبق أسكي زلقي أرباب سزوك أوها شيء تسيري يتكوتنا قدو تقاموشي وقدت قميصه سيتي لغشي تتاقي من دوبورين دقبايا وعرف يا سيدة هاسي سكسامو مجناتا لدى الباب أوجن أوها قال سيتاتي ما جزاء من أراد بأهلك سوءان منيني ساكمكم وانديني هم موغن أيكي دي إيالنكا دانكال يتي أكاشي تتي إلا أن يسجن سيدة أساشي كسو أو أذاب نليم كو أمشوتا أذاب ميرداني قال هي راودتني عن نفسي وشاهد شاهد من حالها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين ألوك تنك على سيوسف يهد إبو تبرئ إيامي هد كانشي يتي هي راودتني عن نفسي إتتي تني من دكينا alokacin ana wannan wa shahidu shahidu mai sheda yayin sheda min ahliha daga yan gidansu dan dan uwan ubanta an yi magana cewa yaro ne a cikin zanan goyo shi yayin sheda ga Yusuf ba shi lehi yace in kana kamisa hukudda min kobulin ku duba in rigar Yusuf ta cire daga gaba fasa da katta yi gaskiya shi ya tabata wa huwa min alkazibin shine bai gaskiya wa in kana kamisa hukudda min dugurin an ku rigar tashi ta tsage daga baya fakar zabar ta yi ƙarya wa huwa min sadiqin Yusuf ne daga cikin masu gaskiya kala mari kamisa hukudda min dugurin qala innahu min kaidikun inna kaidakun azim an ce fala mari a lokacin da mijin nata ya gani kamisa rigar ta Yusuf a kudda an tsaga ta min duburin daga baya kala sai yace innahu hudarki din nan majaza uman narada bi ahlika su'an min kai dai kun yace wannan magana ce ta makarun ku na mata yace inna kai da kunna yace makarun ku mata azimu mai girma ne yusufu a'rir an haza wastagfiri li zambiki innaki kunti min al-khadi'in a lokacin nan mun jin kala yace ya yusufu kai yusufu a'rir an haza ka kauda kai daga wannan magana wala ta zukurhu kalkarka hudi lillahi shi a dakkan zancin yusufu a gari ya ko yusuf zaliha yace wastagfiri li zambiki ki nemi gafara ga zanubinki innaki kunti kekin zaman tumin al-kadi ne daga cikin masu kuskure al-asimina masu daukar zanihi washtahar al-kabaru labari ya shahara wa sha ayi daidaita wa qala niswatan fil madinati imra'atu al-aziz turawidu fatiha an-nafsi qad shagabaha hubba inna la nariha fi ralim mubin yana cewa qala niswatan mata suna fadi fil madinati cikin birnin misra imra'atu al-aziz ma talqi difiru tarawidu fataha ta nemi bawanta annabsihi ga kanshi kada shiga faha hubba suka ce soyayya ta shiga cikin zuciyarta inna la naraha suka ce mu muna ganin tafi da lalan cikin bata mubinin mabayyani bi hubbiha iyahu hadda soyayya da take da wani bawa falamma sami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kullu wahidatin minhunna sikinan wa qalat khuruj alayhin فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن
وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم yace fa lamma sama albi makarihin na lokacin da matan nan da ake cewa zaliha ta jira da mata suna yi da ita ana cewa ai ta taba bawa arsalat ilayhin na sai ta aika musu wa atadat lahum ta tanada musu muttaka'an mukishin gidi da wani abinci da za a yanka da wuka li ittika'i indahu dan a yanka shi kuma a dogara da hannu a gurin yankan tace wa atakul wahidatu minhunna sakina ta bai kowace mata daga cikin matan garin wuka da abin yankawa an ce a taron jini wakili an ce miyar kubewa ce wa qala sai tace ukhruj alaihin wa tagurun su fala mara ainahu lokacin da matan suka gani ga yusufu aka barna hu suka girma mashi wa qadana aidiya hunna suka yanke hannuwa bisakaki ne da wukake wala mishirna bil alam bus jibara dadin li shigul qulubihin nabi yusuf dan zuciyar su ta shigalta da yusuf wa qulna sai suka ce hashalillah ya tarkaka ga allah suka ce ma hadha bashara wannan ai ba mutum bane in hadha wannan illa malakun sai dai in malaika ne karimun mai girma lima hawahu dan abin da yusuf ya tarar min lhusini na kyau allazi la yakuna adatan fi nisbatil bashariyya wanda bai zama al'ada a cikin halitta ta mutum wa fil hadisi ya zo cikin hadisi annahu shi yusufa udi ya shadar lhusini an ba shi yankin kyau qalat fa zalikun allazi lam tunani fi wa laqad rawadathu an nafsihi fasta'asam wa illam yaf'al ma amruhu la yasjinanna wa la yakuna min as-sa'irin a lokacin da yusufa zaliha ta ga yusufa tun ga yusufa zaliha da ta gani sun ga yusufa sun yanyanke hannuwansu qala sai ta ce la hadha allazi lam tunani fi wannan shine fazali kunnal lazi lumtuna nifi wannan ne wanda kuka zarge ni a cikin shi kuna cewa na so bawa wala qadara wata hu tace haqiqan ni din ni na neme shi an nafsi ga kanshi fasta asam sai ya kiya nace wala illam yafa alma amruhu in bai aikata ba abinda nake sa shi la yusjinan na za a sa shi kaso wala yakuna zai zama tumin da sagirina daga cikin kaskantattu fa qulna lahu sai mata suka ce yusufa adi maulataka me yasa uwar dakin ka za ta sa ka aiki kake قال ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين alokacin nan kala sai rubu yusuf ya ce rabbi sujuna ahabu ilayya allah kaso shi na hiso garan mimma yad'una ni ilayhi daga abinda matan suke kira na inyi wa illa tasarru anni kaidahunna yace idan baka ije mana makarin mata ba amil ilayhin nana karkata gunsu a kun an zaman tumina jahile daga cikin jahile almuzibina masu danfai wal qasada bi zalika addu'a ya hudu wannan roko ne ga Allah fali zalika qala ta'ala saboda haka Allah sai ya ce fastajaba lahu rabbu Allah sai ya amsa addu'a shi fasarafa anhu kaidahun ya ije mishi makarin mata innahu huwa samiu Allah mai jin addu'a mai addu'a alimu masani bil fi'li da yake summa badalahum min ba'di ma ra'u allati la yasjunannahu hatta hi Allah ya ce summa badalahum kuma sai ya bayyana gare su min ba'di ma ra'u alayati bayan sun gani ga alamomi bisa kubutar Yusuf bashi da lehi la yasu jadanna hu aka ce a sa shi cikin kaso hatta hi har lokacin da mutane za su wasu zancan wa da kalama ausjina fatayan qala ahaduhuma inni arani asiru khamra wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa rasi qawsan ta'kul dayru minu nabina bitawili inna narika min al-muhsinin Allah ya ce wa da kalama ausjina fatayani ya shiga kaso tare da shi samari biyu na sarkin dayan su mai bada giya dayan kuma shi yake da hawa sarki abinci fara'awa hui abur ya suka ga yusuf na hasara mahalki faqala lin la nakuta birannahu suka ce bari mu goda shi qala ahadu ma sai dayan su yace mai bai sarkin giya inni araniya asiru kamran ni na gani ina tace giya ta inabi ina bai sarki yana sha yadda nake da kan asa ni kaso wa qala lakaru sai dayan ya hudi shine boyi mai da hol abinci inniya araniya ahmilu fawqa ra'si kubzan ni na gani ni ina dauke fusa kaina wata gurasa ta kula dairi minu mutane tsuntsaye suna ce daga gurin gurasar da ta kaina nabi ina bitawili ba mu labari da fasar da mawarkan mu inna naraka muna ganin ka minal muhsin daga cikin masu kyautatawa qala la yatikum da'aman turzuqani illa na ba'atukum bitawilihi qabla an yatiya kuma zalikuma mimma allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minu billahi wa hum bilakirati hum kafirun Allahu akbar a lokacin nan qala lahu ma mukbiran annahu alaman bi ta'birur ru'ya a lokacin nan sai ya hade musu mai bala labari cewa shi masani ne da fasarar mawlikin yace la yati kuma da aman turzqani ba zai zo muku ba abincin da ake ba ku gidan kaso illa naba'atu kuma sai na ba ku labari bi tawilihi da fasarar mawlikin ku
na wannan bada giya da wannan mawarki na waina kabla an yatiya kuma kan abincin ya zo muku zali kuma wannan abin da zan ga ya muku mimma Allah ne rabbi yana daga abin da Allah ya sanar da ni shi dan ya ba su kokari ba su imani da Allah ya hada hana yace inni tarakatu ni na bar millata qaumin addinin wasu mutane la yu'minuna billah wanda basu ba da gaskiya Allah ɗaya ne wa min billahi ratihum kafirun su da lahira sun kahurta basu aiki dan yata wattaba'tu millata aba'i ibrahim wa ishaqa wa yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas walakin aksara an-nasi la yashkurun yace wa tabatu millata abaiya na ba addinin uwaye na ibrahim da ishaqa da yaquba yace ba kana lana bai kamace mu ba an nufirka billahi da zamu tara bautar allah da wani abu mishe in daga komi li ismatina yace dan mu kiyayeyu ne yace zalika wannan tauhidin kadai ta allah min farillahi alaina farillar allah ce ga yan gidanmu allan nas da sauran mutane ba su imani walakin aksara an-nasi amma mafi yawan mutane kahurai la yashkuruna ba su godewa allah fa yushrikuna saboda haka suke tsayi ya sa'iba yasini arbabun mutafarriquna khairun min allah wahidul qahar a lokacin ne yace ya sahiba yasajini ku yan kaso guda biyu a arbabun mutafarriquna khairun min allah wahidul qahar wai allolar lirar rabe kowa ya bautawa abin da ya ga dama su ne suka yi koko allah makadaici mabuwai yace mata abuduna min dunihi duk wani abin da kuke bauta ba allah ba illa asama an samaita muha sunaye ne da kuka kaga da kanku antum aba'akum ko da uwayenku ma anzalallahu biha allah bai sabko ba da bautar ta min sulanan daga hujja innal hukmu hukumci illa lillahi na allah ne amara allah yayi horo allah ta abudu kalku bautawa kowa illa iyahu sai shi zalika wannan addini na tauhidi addinin qayyim shine addini matabbaci walakin aksara an-nasi amma mafi yawan mutane la ya'lamuna ba sa sanin zalika wannan ya sa'iba sijini amma ahadu kuma fa yusqi rabbahu khamra wa amal akharu fa yuslabu fata kullu dayru min ra'si qulu yallamaru allazi fihi tastabtiyan a lokacin nan yusuf sai ya fara musu hasarar mahurkin nasu bayan abin kansu ci abincin yace ya sa'iba sijini ku yan kaso biyu amma ahadu kuma amma dayan ku mai bai sarki giya za a hudda shi daga kaso bayan kwana uku faya saki rabbahu kamra zai shigar da mu shayar da mai gidan shi giya a bisa aikin da yake a maida shi wa amal akaru amma wancan da yace ya ga waina akan shi tsuntsaye suna ce faya kurju ba da salasan za a hudda shi shi ma bayan kwana uku faya sulabu a soke shi fatakul dairu tsuntsaye su ci min ra'asihi daga kan shi wannan shine fasarar mahulkin da kuka yi faqalu ma ra'ayna shay an suka ce a a gwada kan kai ba mu ga ba komai faqala yace quriyal amru ai al'amarin ya kare Allah zai fiye tattaftiya ne wanda kuke tambaya sa'altu ma anhu sadaqatu ma kun tambaya ne kun yi gaskiya am kazzabtu ma ko ƙarya kuka yi ma haka za a yi wa qala lillahi wanna an wajin minhum zikrni inda rabbik fa an sai ash-shaytanu zikra rabbi fala bisati sijni bir asinin Allah yace wa qala lillahi zanna annahu najin annabi yusuf sai ya fadi ga wanda yayi yaqinin shi tsira zai yi minhum daga cikin biyin annabi yusuf ya wa wannan mai bai sarki giya sako yace uzkurni inda rabbik ka tada ni urun ubangijin ka shine shugaban ka wanda yake baka abinci fa qullahu ce mas inna fi sijin gulaman a gidan kaso akwai wani yaro mahbusan an tsire shi zulman azalimci a lokacin na fakuruje aka huddo wancan bayan kwana uku da ya huto fa an sahu shaydanu zikran rabbi sai ya mantar da dan kasan tunawa wannan sarki ambaton al'amarin yusufa sai shaydani an sahu ya mantar da zikran rabbi tunawa mai gidan da dan kaso a kaso wanda bai bale shi a lokacin nan fala bisa annabi sufa ya zamna fi sijini a kaso bir asinina an ce shekara bakwai wa qala al-maliku inni ari sab'a baqaratin samanin yaquluhunna sab'un ijaqun wa sab'a sumbulatin khururin wa ukhra yabisat ya ayyuha al-mala'u wabtuni bi ru'ya in kuntum li ru'yati ta'burun a lokacin ana cikin wannan zama dan sakon da aka wa wannan dan kaso bi hudiwa ba kowa wa qala al-maliku sai sarki ya hudi shi ma yayi mulki shine sarkin misra rayyan ibn walid wancan ko da ya sayi annabi yusufa idfirul aziz galadima ne yace inni ya ara ni na gani sab'a baqaratin shanu bakwai simanin masu mai ya kulluhunna sun cinye su sab'un wasu bakwai shanu ijafun ramammu
wasabu usumbulatin da zangarku bakwai kururin tsanwaye tumu wa ukara da wasu zangarku ya bisa busassu social wanda bakwaya a lokacin nan social sai ta raulaye wannan mai kwayar tarin jayeta ya ayyuhal mala'u ya ku jama'a fat afutu ne firu uyaya ku bani fatawa cikin tambayar da ne ta maholki in ji sarkin misra yan kuntum liruya ta abarun in ku zaman to ga maholki kuna fasara fa abiruwa ku fasara mini ita قالوا أرجع سؤالا وما نحن بتاويل الحلام بعالمين ألو كشان ناك ألو سيوا دوا سكشا سلك مصر وانا مغانا تاك أرجع سؤالا ملي كتاك مهلكي ني وانا باش دوا سرا وما نحن بتاويل الحلام بعالمين سكشي مو باما سنابا نرغا بسر المهلكي وقال الذين جاء منهما واتكرا بعد أمتي ننا أنديكم بتاويله فأرسلوه yace wa qalil ladzina jaminhuma wanda ya tsira daga cikin yan kasan sai ya tuna Yusuf ya musu fassara fassarar ta zama gaskiya wadda kara sai ya tuna ba'da ummatin bayan zamani yace ana unabbi'ukum bitawili ni za an ba ku labari da fassarar ta tafi arsuluni ku aika ni fa arsaluhu suka aika shi fa ata Yusuf sai zuni Yusuf fa kare yace ya Yusuf kai Yusuf ayuha siddiqu kai mai yawan gaskiya afitana ba mu amsa fi sab'i baqaratin ga shanu bakwai masu kiba simanin masu mai ya kulun na sab'u ijafin guda bakwai ramamu sun cin yesu wa sab'u sunbulatin da zangari ne ya guda bakwai kulurin tsanwa wa ukar da wasu bakwai ya bisa tun busassu maras kwaya in su kuma sun laulaye wadancan masu kwaya sun na ja yesu yace la ali irju ila nasi ko na koma gurin mutane a fada la allahu haqiqa su yi alamu na sa san ta'bira hafasarata قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فزروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون alokacin da Yusuf ya ji wannan ya san yunwa ce za a yi shekara bakwai kala sai Yusuf ya ce tazaruna sab'a sanin da'aba yace ku rika yin shifka shekara bakwai mai jerantuwa wannan shekarar bakwai ta farko ita ce fassarar saniya bakwai mai kiba Allah yace fama hasattum abinda kuka yanke fazaruhu ku bar shi fi sunbili a cikin zangarniya liyallahi fasara dankali baci illa qalilan sai dan kadan mimma ta kullun daga abinda kuke ci wannan fadaru suhu ku sussuka shi summa yati min ba'di zalika sab'in shidadun ya kunna ma qadamtu lahunna illa qalilan mimma tusinun yace summa yati kuma zai zo min ba'da zalika bayan wannan shekarar bakwai mai albarka sab'in shidadun za a samu wasu shekara bakwai masu tsanani mujaddabatun masu wari su'a masu wahala hiya tawilu sab'il ijab wannan ita ce fasarar saniya bakwai ramamma ya kulna za su cincinye ma qaddamtum abinda kuka bata talahunna min alhabbi da kaya almazrui abin shifkawa fisne da kuka bata a shekaru masu albarka ta kuluna hufihinna za ku cincinye shi a cikin bakwai din ta karshe illa qalilan sai dan kadan mimma tusudu daga wanda kuka yi rumbun tsimi ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون yace summa yati min ba'da zalika kuma zai zo bayan wannan shekarar bakwai mai hori amun fihi yugasu nasu shekara ta 15 wanda za a wa mutane ruwa wa fihi a wannan shekarar ta 15 ya asuru na mutane za su rika tatadduwan inabi da ɗayan icce suna shan ruwa wa qala al maliku tuni bi falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji ila rabbika فاسألهما بال نسوة اللاتي قدان أيديهن إن ربي بكيدهن عليم alokacin nan waqala al-malik sai sarkin misra ya hudi lamma ja'ahu ar-rasul lokacin da dan aiken yazo wa akabaru ya bashi labari bi tawili hada fasaratta yace ituni bi ku zo min da wanda ya fasara wannan mawarkin falamma ja'ahu lokacin da yusuf ya zo gurin shi ar-rasul dan aiken na sarki wadalabu al-khuruj yazo gurin yusuf yana yi yusuf ya huta aje gurin sarki qala qasidan izhara bara'atihi annabi yusuf yayi magana menuhatar kubutar da kanshi dan an tuhumce shi irji ila rabbika fasalhu koma gurin mai gidanka tambaye shi ma balan nusuwa menene al'amarin mata Allah ti kadana aidiya hunna wanda suka yanyanke hannuwansu yace inna rabbi mai gidana alimu masani ne bi kaidi hinna da makarin mata a lokacin nan faraja'a sai ba komo fa akbar hul maliku sarki sai ba ya bai sarki labari da abin da yusuf ya hadi fa jama'a hunna sarkin ya tattara matan kala sai ya ce su musu ma kadubu kunna menene al'amarinku izrawatun na yusufa annabsi lokacin da kuka nemi yusufa ga kanku hal wajattun minhu mailan ilaykunna hal wajattun kun samu mailan karkata minhu daga shi ilaykunna zuwa gunku
qalna suka ce hashi lillahi ma alimna alaihi min su suka ce ya tsarkaka ga Allah ba mu sani ba gare shi daga wata mugunta Yusuf bashilehi qalat imra'atul azizi a lokacin nan zaliha sai ta ce alana yanzu ne hasahasal haqu gaskiya ta bayyana ana rawatu ni ma ni ce na neme shi annabsu yi ga kanshi innahu lamina sadiqina ta ce wallahi Yusuf iya daga cikin masu Allah ya alama annina ma khunu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaydal khainin annabi Yusuf yace zalika abin da yasa nayi wannan li ya alama dan sarki ya sani annila makunhu bil ghaib ni ban sa in ce shi ba a koye wa anna Allah ya tabbata Allah la yahdi kaydal khainin bai shirye da makarin masu ha'inci sama tawara lillahi ta'ala kuma sai ya kankantar da kai ga Allah yace وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة الله الحمد لله أي شاوية كأسان أبن أم بكسابة أي أكوي ويا تو أي الدعاء أي صلاة تيغا النبي شاد يو أكوي ونباوان الله ديسي أمان كايان كراتنا أي كونغارا نندكا دا كايان دووتا مكي كراتو yau to akwai wani bawan Allah ana ce mishi Raba duka shi ya sai kaya saboda Allah ya bamu yace har kullun ayi karatu in wani abu ya tabi kuma a gaya mishi to a mishi addu'a Allah ya wadoke shi albarka kuma Allah kara mishi imani kuma awa mai gidan addu'a shi ma Allah ba shi albarka Allah kara mishi imani ayi addu'a ladar da take cikin watan Allah arzuta mu ita Allah ya hada mu da zama lahiya Allah ba mu da amana mai albarka Allah ya raba mu da talauci raba mu da kaskanci ayi ayatul kursiyi uku to akwai wasu takalma masu gidan yatsa da suka bace ana Allah sa su san shiga hannun mutumin kirki idan wani yana iya sawa iya ta mahan nashi ne mai su yana cigiya yawa awa maluman namu addu'a basu da lahiya yan uwa eh a musu addu'a basu da lahiya a musu bismillah da wala hawla sha daya yau da gobe sai Allah a musu bismillah da wala hawla sha daya Allah basu lahiya daga nan kan kwana uku mu samu wani mai kwari wanda zai kama wannan yau an dora masa nauyi ai wuya ke akwai Allahumma salli ala Muhammad ayatul kursiyi ga yaran nan masu taimakawa kuna ji ko Allah ya kara musu hakuri ko kuma ku rika bin abin da suka hade dan mu ji dadin zama gaba daya da mu da ku ku dau hakurin zama da mu da ku da su gaba daya dukan mu dai Allah muke wa da abin da aka ga mutan kalle ga an wulakanta shi babu wulakanci wuri ne na addini gurin kowa ne kowa da kowa ɗaya ne eh amma mai son guri mai kyau yazo da wuri kar sai yazo daga baya kuma yace sai yazo tsaka ku rika zawa da wuri bismillah amin ayi alhamdu uku uku Allah ba mu ruwan sama mai albarka ayi alhamdu uku uku sarakin namu Allah ya hada kansu Allah ya ba su zama lahiya ayi ayatul kursiyi kasatta mu Allah ya ba mu zama lahiya Allah ya bamu da mana mai albarka abin da zai tada mana hankali da mu da musulmi na duniya gabaki daya Allah ya kashe shi ubangiji musulmi duk inda suke ka basu rinjaye ka daukaka su ka kashe wutar fitina ka bamu zama lahiya Allah ka bamu rinjaye Allah ka hada kan musulmi wanda suke gan gaskiya Allah ka bamu iko mu bi su an muna da kuskure Allah ka maida mu kan gaskiya mu bi ta kai ne mafi sani da abin da ya dace Allah ka gafarta mana ka gafarta uwayenmu akwai wata mai kosa tana barin addu'a akan diyanta Allah ya musu albarka Allah shirye su a mata addu'a akwai wata mai alkaki tana barin addu'a akwai wata mai biskiti ita ma tana barin addu'a da sauran mata suna barin addu'a ga diyansa Allah musu albarka Allah wa doke su albarka almajirai da yalla kwar masu jarrabawa suna barin addu'a kai ko me kake so eh ka sami Ayi alhamdulillah daidai Allah ba mu zama lahiya Allah ba mu hadin kai Allah ka daidaita mu Allah ka maida mu kan sunna an ku akan ta muke ka kara daidaita mu ayi alhamdulillah daidai Allah ba mu rinjaye to samari ku kara hakuri fa akwai wuya kar ku yi sanyi kun ji ko kar ku ga wannan gardamar ta yara ku yi dai aikin ku Allah kuke wa kun ji ko eh kar ku kasa Allah shi zai biya ku yawa a cika da Fatiha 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 assalamu alaikum